kamfanin Seven Star Entertainment and Film Production suka dauki nan ka muku wannan katatan shirin mai suna So Sirrin Zuciya. Idan ka bari zuciya na idan ka baci da kai wallahi zaka gane kuskurenka. Ke lantana. Ya na ganki a wani firgici a wani tsorace ne. Kuka, ki abin da ya fi kuka ma. Wayo! Wayo Allah na! Goje, ya wula fa. So sirrin zuciya, labarin duniya. So kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba. Mashirin shirin Obaliya Dan Hajiya, daukar nauyin shirin M Sheba Kuntau. Samar da labari Obaliya Dan Hajiya da Fatu mai waka. Mataimakin mai bada umarni Fatu mai waka. Dan Allah me kika gani a jikin Goje da kika lalike me kika ki haftarsa. Fadila, kin san ko ni wace ce? Safwan nake so. Karfa ki bari soyayya ta saki ki fara bin malamai ko bokaye Ko kaɗan, ba za ki gane ba. Ya zaki zo ki rinka gaya mutane wata magana banza? Kin sani ba cewa ni fan babu ke fa ba zan iya rayuwa ba fa. Wallahi sai dai ka mutu. In dai akan wannan yarinyar ne. ka taɓa zuwa ƙauye? Dinar mikiya da shawo. Wacan. Lafiya, menene haka? Waye? Amma wayannan mutanen ba sai na sa an masa aiki ba. Zan yanke mata hanci ta ci gaba da shan iska normal. Ya zama dan fashi da makami. Inda makami ya zare ya kwaci waya a hannun yarinya. An ka daɗe. Yaro na ne dan Allah a taimake ni shi kenan nake da shi. Iyaye sai ku rinka daurewa yara gindi. Kuna sangarta su akan abubuwan da bai kamata ba. Hannunka baya riɓe aka yanke shi. Da kenan, amma yanzu hannun har waje ake fita a je a biya a yanke. So Sirrin Zuciya. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna M Sheba TV. Shirin zai rika zo muku ne duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. So Sirrin Zuciya. Ba da umarni ba Bangida Bangis